suke dogon buri akan fashewan pi cewa za su je maka so 10, za su sayi iPhone Pro Max su raba wa abokai, su sayi estate a Abuja da yawa. Wayan abubuwan duka za su iya faruwa, amma a sa dogon buri tun daga farko aka, ni zan so su rage shi. Sunana Adamu Abubakar. Ni ina da digiri a business, second degree a business kuma. To ayyukan da na yi a inda na aiki da na fara aiki a hukumar pension ne, amma daga cikin shekaru 15 da na yi aiki shekaru 9 a risk management, and daga nan ne na fara hankali na ya fara karkata zuwa blockchain, inda muke fama da cyber security. Na fara harkar crypto daga shekaru 2016 har zuwa yau kuma ina ciki. Pi network a gurgudun sani na, don ni ɗalibi ne a abin da nake yi. Pi network shine network. If you take in aka ɗauka word pi, it means kamar riba a investment world. Then Pi network is kamar riba na network na riba. And yanda aka tsara Pi network ya sha bamban da wanda muka saba muna sani. Pi network an gina shi ne akan yanda mutane da suke da blockchain suke gina nasu, akan cewa mutane sun riga sun kudura da abin da suke son su yi daga wajensu a ajiye shi, sai mutane su saya daga hannunsu don a samu riba in farashin ya je sama. Na Pi network ba su yi shi haka nan ba. Sun yi shi ne akan duk wani subscriber da aka gayyatar zai iya mining na Pi daga wayansa, daga gidansa, hankalin shi kwance, ba da sai ya yi wani subscription da kudin shi ba. Amma inda magana mutum zai zo ya ce ya yi a free, bai zo free ba. So wannan kudin data da lokacin da kake amfani da shi da kuma wayan da ka saya, in waya ba mai karfi ba ne, ba zai iya wannan abubuwan ba. Ya zama kamar jari da ka saka kenan, cewa kana son kai ma ka samu a dama na cin riba daga Pi network. So bai zo ba a kyauta. Daga wani bangare kuma, wajen kulawa da kariya mutum ya yi takatsantsan cewa ba kamar Binance ba kamar Ethereum ba, da za ka je da kasuwa ne kudinka ka je ka saya sai ka rike. In ya je sama, kai ne ke da daman komi da komi. Wannan abin da suke amfani da shi personal information ɗinka ne. $1 billion coin ya zo kasuwa, kowa ya gani, za ka gan $1 billion a wallet naka, amma idan za ka amfani da shi babu, kuma mutane sun riga suka kudadensu. So ina so in gaya wa duk wanda suke da dogon buri a kan Pi cewa su rage shi. Ba wai na ce Pi zai yi failing ba ne, don Pi network is the one that shi ne suke controlling, su ne suke controlling Stellar blockchain. And Stellar blockchain yau an riga launching din shi, za ka same shi a coin market cap, za ka same shi a coin gecko. So in Picoin network people suna karkashin the blockchain na Stellar, it means they are people da za a iya yadda da su cewa lalle sun sa abin da suke yi, tun da sun riga sun kaddamar da ɗaya da ke aiki. So amma su kansu ba su je kasuwanni ba ne tukun. Don me ba za ka samu Pi network a coin market cap ba za ka samu anything Pi a coin gecko ba. And wayannan guda biyu su ne aka sani duka duniya. Kowane coin kake nema information a kai, ko me suke yi ko menene, in ka shiga coinmarketcap.com ko coingecko.com, ba yanda za ka yi ka rasa information a kansu. Zan iya faɗi cewa Pi network ya samu karɓuwa a arewacin Najeriya saboda ni kaina na san sarakuna guda biyu masu ci yanzu da suke ciki. To idan kuma basarake kami ya shiga komi, sarauta ba karamin abu bane, kuma suna da wanda suke ba su shawara. So idan su za su iya shiga, akwai alama cewa sun yi bincike kuma sun gan tabbaci akan abin da zai zo nan gaba. Shi yasa na gan cewa mutane da yawa daga arewacin Najeriya sun shiga. Amfani da Pi kan, ni zan ce an fara amfani da shi, amma ni ban yi ba tukun. Don me? Kamar yadda na faɗa da zo, ni ina da su matakai guda 8 da mutum zai bi har a yi mafi abin da yake da shi daga testnet zuwa mainnet. Na riga na yi. Ina jira kwanaki 14 nan su cika ne su yi migrating nawa inda na sa shi a lissafi zuwa mainnet nasu.
so that zan je www.paichainmall.com in yi sayayya in gani in ga yadda yake. A nan ne ni kaina zan iya, ko in zan sake dawowa nan ne zan iya sake dawowa in ce this is my own personal experience, don me mutane su samu kwanciyar hankali akan wahalan da aka yi da hakuri da aka yi tun wajen shekara 1 ko da rabi.